wai da Allah ne dalilin da yasa kake so sai ka aure ta? Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa ba ke son aure ta? Saboda na san ka, na san kowaye kai shi yasa ba na so ka aure ta. Kamar yadda na san kike na. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono da ki taba tunani ba yake sai ta san komai kamar ni. Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin tawa. Shi ba dan gidan bane. To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba? Ta ga hanji. Ni ma haka na gani. Dan Allah kai hakuri ka kwana ana. Kin ce mata aure ce. Aure ba abin wasa bane. Yanzu ma wallahi sai da Allah. Ina amarya. Yaran gadi. Ina amarya. Kina fito daji. Ga bai jika gidan gaji. Yau za ki je gidan miji. Ki taka galau ki dan ja a jikin kin jigin biya. Amarya. Ya amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye. Za ki ta gidan masoyi share idanu ki bar hawaye. Da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye. Ki mance bacin kawaye ki dau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haife ya tagwaye. Bikin yau farin ciki ya sake cikin dandazon masoya. Ba ni yake mana, ni Snapchat. Kin wata da ganka tace tana son ka? Saboda me? Ka ji tsoron Allah. Na'am. Amana aka ba. Wace ce ita? Wani abokina ne ba. Ya isa. Mu je ka ci abinci. Na maku. Wallahi baka isa ba. Ki ga lami fa ni ka. Kuma na fasa din kai abinda zaka. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya. Wannan ai tozarci ne. Dan me za a daura maka aure baka faɗa min ba? Wannan auren da yana wucin gadi. Ke dallacin saurara. Tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matar ta ce to take miki magana. Allah bani Allah. Me haka? Ya take daukan mun waya? Da kunne na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan. In baki waya take fasa. Kwarai kuwa. Shi kuma zama aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani. Yanzu har zaki zarge ni a shi. Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka. Kin ga. Tsaya miki bayani. Me za ka gaya mun? Amina ki yi haƙuri. Me dalilin ki na sace shi? Wallahi ba ni na sace shi ba. Wannan magana ba ta fishe ki ba. Inna lillahi. Kaina.